Dama al'umma canji suke da bukata ba shugabanci ba. Ci gaba da kawo sauyin yanayi shine burinsu. A inda aka samu jigo, to za a samu iko na tarwatsa dukkan kunci. Yayin da jaruma ta bayyana mai share kuka da damuwar al'umma, Honorable Dr. Hajara Danyaro Ibrahim, garkuwan matan Nasarawa, tafisin ara, kuma jakadiyar Laminga. Inda ta fannin aiki ne ita din zakanya ce. Ina zaki je aiki, daga ina kike aiki? An kira ta da tafisi ba don kuri ba sai dan tafisin ne. Ciki da gaskiya wuka san ba ta huda shi, kamar yadda sa'a tafi manyan kaya. Kudirin ta mayar da baki ya koma fari tas. Lissafin ta ya za a kawo canji ga al'umma. A ta kowane fanni ba a barki a baya ba. Ganin ki ganin alkhairi. Sarauniya, zinariya, gimbiya, kuma uwa ta musamman mai tafiya da rukuni na musamman. Hajo, farin jini naki, kowa naki, al'umma na farin ciki domin ki. Kin samar da canji mai inganci. Na za haɗa ƙarfin makamashi da garwashi. Kin sa takon sage da ya dawo takon yara. Da ana kirga kalmar gagara kirge da ana kirga adadin alkhairin ki. Ke gata ce ga al'ummar Nasarawa. Kyauta da karramawa salo ne naki. Jinjina da yabo duk a gare ki. Allah na tare da ke Hajo. Wanda ya tafasa san baya tsoron kuna. Ci gaba da gashi, gimbiya sarautar mata. Allah yayi jagora.